Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda nake bayani nikan cewa zan gwada muku wata gona a Libya inda ake noman wani haki wanda ake kira da shi suna shi'ir. Shi'ir yana da matuƙar kyawu sosai, yana da 'ya'ya kuma kamar shinkafa, sannan in ka ga hakin shi ma'ana cawar shi zaka ce shinkafa ce. Yawwa kai tsaye za mu shiga cikin shi'ir kin gashi mun zaka a cikin shi insha Allah. Kamar yadda kuke gani wanga duka shi ne shi'irkin, kuna ganin da 'ya'yansa suke nan ga ya fara kano ne sosai, kuna ganin wurin yana da yawa sosai, yana da yawa sosai gashi nan duka yana da yawa sosai insha Allah. Zan kai ku haɗiya inda ake kunna mishi ruwa ana ba shi ruwa, amma a bidiyo na gaba wanda zan sake zan nuna muku yadda ake ban shi, yadda ake ba shi ruwa insha Allah. Sannan kuma idan kuka duba da kyawu ko nuri inda za a gwada wannan wasu famfuna, kanun famfuna haka wanda suke ba shi ruwa. Yawa ku tsaya kai tsaye za ku gani shi insha Allah. Za ku gani shi kanun famfunan inda ake kunna mashi ruwa. So an yi su layuka ne su saboda ya girma ne sosai, ba a iya gane inda kanun famfunan suke, amma ana iya ganin ɗaya insha Allah. Yanzu za mu je kai tsaye inda ake kunna ruwa, ruwa famfunan wanda suke kewa suna ba da ruwa. Kun gani famfunan wanda suke ba shi ruwa idan yana kankana kafin ya girma. Nan ma ƙanana bai girma ba, wancan da kuke gani shi ma wani hakin ne ba shi iri ba, amma shi ma yakan girma kamar ya kusan kai shi yake, amma ba zai kai shi ba. Wanda ya san gujiya to kamar hakin gujiya ke wancan wanda ake kunna ma ruwa, to shi bai girma ba. To idan ruwan aka kashe daga can aka maidowa shi ma cikin wannan shi'irkin, shi ne shi'ir wannan mai kamar shinkafa. In kun lura ga wani abu can karami baki shi ne famfon da ake kunna musu ruwa. To famfunan suna da yawa a ciki ne, ba a ganin su saboda ya girma ne, ba a ganin sosai. To kuma wurin akwai sanyi gaskiya saboda muna cikin lokacin sanyin. In kun lura da girgije can ba a ruwa nan, to amma kuma ana sanyi sosai da sosai. Gaba gare mu, gaba gare inda muke can ake ruwa sosai da sosai, amma inda muke nan ba a cika ruwa ba. Ko da akan yi hadari sai dai a yi kaman yayyaho haka, ba a yi shi sosai. Ya yi kyau gashi nan dai kun gani har da itatuwan dabino. Insha Allah zan yi muku bidiyo kuma nuna muku dabino da yake shi ma yadda yake iya da sauransu. Watakila wani ya sani, watakila shi ma wani bai sani ba, amma yana da kyau kowa ya gani, ya ganin mu idan shi a ƙasar Libya muke. Ya yi fatan alkhairi nake muku da gani, Muhammad Sabi'u a huta lafiya. Idan bidiyon ya ƙayatar da ku, ina mai roƙonku da ku danna mana alamar subscribe idan yau ne kuka shiga wannan shanikin mai suna Sabin Kundo TV. Sannan kuma idan kun jima a cikin wannan tashar ka, ina mai roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku tura mai ɗan uwa su masu gani su amfana. Kada a manta ƙararrawa tana na ita ma a taɓa ta insha Allah. Ku huta lafiya.